A safiyar wannan rana, shugaban ƙasar Israila Benjamin Netanyahu ya yi tir tare da yin Allah wadare ga masu fitowa zanga-zanga a ciki da wajen ƙasar Isra'ila, inda ya ayyana matakin da rashin kishin kai tare da rashin kishin ƙasar Isra'ila, sakamakon ya ayyana matakin da wani goyon baya ne ga ƙungiyar mayakan Hamas. Ya ce duk wanda ya fito yana nuna yin zanga-zanga tare da nuna jayayya da hukuncin da shugaban kasar Isra'ila da mahukuntan kasar ke shirin dauka na mamayar asirin Gaza, tamkar suna ba da kofa ne ga mayakan kungiyar Hamas ta hanyar nuna musu goyon baya ta wani sashin, inda ya ayyana cewa duk wani yunkuri da za a yi a cikin gidan Isra'ila na kokarin hana gwamnati shirinta na mamaye kasar Isra'ila na mamaye kasar Gaza, tamkar ana nuna taimako ne tare da goyon baya ga kungiyar Hamas. Jawabin shugaban kasar da na Isra'ila ya biyo bayan zanga-zangar da aka gudanar a yau a babban birnin kasar wato Tel Aviv, inda dubin dubatar jama'a suka fantsama akan titina, dalilin da ya janyo rufe manya-manyan hanyoyi a ciki da wajen birnin na Tel Aviv, inda aka tabbatar da kame mutum 11 a yayin gabatar da zanga-zanga wanda sai kasance jagorori ne na cikin zanga-zangar. Sai da kuma a cikin kame-kamen da aka yi an samu wani hatsari wanda za a kiransa da hatsari, sakamakon wasu direbobin motoci sun farmaki 'yan zanga-zangar ta hanyar fadawa cikinsu tare da raunata wani ba'ari daga cikin 'yan zanga-zangar. So amma a cikin wani rahoto fa wanda har yanzu ba a kai ga yin bayani a kansa ba, tun bayan tabbatar da kudirin tsagaita wuta tsakanin kasar Isra'ila da kuma hukunta a kasar Iran a biyo bayan yakin da yawan za tsakanin kasashen na tsawon kwanaki 12, zuwa yanzu an tabbatar da samun tashin wuta akai-akai tare da fashewar waɗansu abubuwa. Akalla an yi rikodin ya kai guda 50 a cikin birnin na Tehran ƙasa da watanni 2, inda har zuwa yanzu ake alamta alamun tambaya akan faruwar al'amarin, wanda har zuwa yanzu hukumomin cikin gida ba su fito sun ba da cikakken rahoto akan abubuwan da yake samu da tashin wutar da fashe-fashe a cikin gidan na kasar Iran ba. A yammacin wannan rana da muke ciki ta Lahadi, kafar Iran International ta wallafa wani gajeren bidiyo, inda a cikin bidiyon aka ga wani babban guri wanda ya kasance reserve ne inda ake ajiyar man fetur. A gurin ya kama yana ci da wuta, kuma kusa da gurin an tabbatar da cewa warehouse ne inda ake ajiyar manya-manyan kayayyaki wanda suka danganci kadara ta gwamnatin kasar. So amma a cikin wani cigaban rahoton fa, kasar India ta tura ma'aikata har mutum 20,000 a cikin yankunan kasar Isra'ila domin aikatau, aikin da ya hada da aikin gine-gine tare da wani aikin na lura da wasu abubuwa, wanda izuwa yanzu kasar karkashin jagorancin shugaba Modi tare da ministan waje na kasar suka tabbatar da rahoton tare da ayyana haɗin gwiwa da kasar Isra'ila domin ganin an maye gurbin dubin dubatar Falastinawa wanda biyo bayan harin 7 ga wata sai kaurace da shiga kasar. Akalla da an tabbatar da cewa Falastinawa 70,000 ne waɗanda suke aiki a yankunan kasar ta Isra'ila kafin harin 7 ga wata, inda bayan faruwa harin hukumomi a kasar Isra'ila suka tsaro da tsaro tare da hana Falastinawa shiga yankunan na kasar zuwa yanzu. So amma idan muka dawo nan gida Najeriya, wani rahoto ya tabbatar da cewa fitaccen jarumin fina-finan nan na Hausa wato Adam A. Zango ya angwance da amaryarsa a wannan rana. Sakon da ya zo daga hannun abokanan sana'arsa, inda wani fitaccen darakta wanda ya kasance babban aboki ga Adam A. Zango wato Awal D ya kasai ya wallafa a shafinsa, inda ya taya jarumin murna tare da cewa Allah ya sa auren nasa mutuka raba ne. To jim kaɗan da fitar rahoton da gidajen jaridu da dama sun tabbatar da gaske hancin labarin, inda aka jiyo ta bakin amarya tana tabbatar da cewa insha Allahu gawarta ce kadai za ta fita daga cikin gidan jarumin, ma'ana auren nasu ya kasance na mutuka raba ne. Jarumin da Adam A. Zango ya auri yar fim wadda ta kasance sabuwar matashiyar jaruma, musamman a cikin fim din garwashi wanda ake kan haska shi a halin yanzu.